Wannan shirin namu yaron nan ka gane shi kai ma ka zama da wani to yau baka isa bai wa Allah to na asirin ka kai kuma tashi mu je mu asabi tashi mu je mu ya rike mata na si da kyau babu wani ni ba na son munafurci wuce mu je wuce ai ina ga ya ma batan sunan da yake muku ya baci to shi kenan ka je ka kai da yan uwan naka ka je ka da an taba ka yan uwana talibi asabe sai ka sa kiwon wanke kuma sai ki mata saboda rashin zuciya irin naki a batar da shi ganin mu na yaran nan talibi me yake cewa mu yake bata suna a gari a duniya nan mu an taɓa bata mana suna muna matsayin yayin sa